Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, yau ma na zo muku da sabon tricks ne guda uku a cikin Google Chrome browser. Wannan tricks din guda uku suna da mahimmanci, ka tsaya kada ka yi skipping din bidiyon nan ka kalle su har zuwa ƙarshe. Abin da muke so mu gwada muku a cikin wannan Chrome browser din suna da matukar mahimmanci, kada ka yi skipping din bidiyon nan don kada ka wuce wani abun baka fahimta ba. Da fatan nan wayan yau ne shigowar ka cikin wannan channel din namu, kar ka manta ka danna mu subscribe sannan ka yi like ka yi share. Idan kuma ka dade da zawa ka danna mu like sannan ka yi share domin yan uwa kowa da kowa ya samu wannan bidiyon. Nagode mu je mu fara bidiyo. Da farko abin da zaka yi, zaka nemo Chrome browser ɗinka ne kamar haka. Bayan ka bude aka ga ta nan Chrome browser, sai ka taba Chrome. Bayan ka shiga Chrome za ta bude maka kamar haka ne. Abu na farko da za mu tattauna akai shine yaya ake yin screenshot mai tsayi. Long screenshot. Wannan abubuwan yana da matukar muhimmanci. Mutum ne yanzu ya zo ya yi satin din misali web page kamar haka. Idan kai satin din page wannan kana so ka yi screenshot din shi, to amma idan ka danne kai screenshot ka taba kamar haka, idan ka zo kana screenshot kai kamar haka ya dauki maka iya wannan gurin ne. Kai kuma kana so ne ka dauko dukkan text din da yake nan gurin har kasa kenan. Abinda zaka yi shine zaka taba wannan 3 dot din. Bayan ka taba wannan 3 dot din sai ka yiwo kasa. Bayan ka taba ka zo ka yiwo kasa gurin nan sai ka taba gunda aka yi wannan share din wannan. Bayan ka taba inda aka yi share din wannan kasan nan za ku ga rubuta long screenshot, sai ka taba shi nan gurin. Bayan ka taba shi kamar haka zaka janyo ne haka, ka janyo ka yi dragging, ka taba wannan dan gurin icon din haka, sai ka yi dragging kamar haka, sai ka ja shi kasa duka ka cike wajen, sama ma ka ja shi kamar haka ka cike duka gurin. Za ka yi ta janyowa ne gaba ɗaya har ka cike wajen. Bayan ka ƙara sai ka taɓa wannan alamar ta good nan ka yi save. Bayan ka yi save ɗin shi kamar haka, misali za ka ƙara zawa again ka taɓa wannan save ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa save ɗin wannan ya yi downloading, ya yi kenan successful. Abinda za ka iya taɓa wannan open ɗin domin za ka gani long screenshot ne. In kuka duba kun gani har ƙasa yana kaiwa. Misali wannan haka ake long screenshot, dogon screenshot kenan ba tare da iya web page din ba. Har abu na biyu da zamu nuna muku shine yanda ake yin creating na PDF. Zaka ga abu sai kai creating din shi wa PDF file. For example, misali wannan web page din zan bude cikin nan gurin. Wannan bayan web page din wannan yazo kana so kai creating din shi a PDF kenan, yanzu kake so file kai copy din shi. Idan kai screenshot ya zo maka a hoto ba zai zo maka ba da page da yawa. To yanzu kana so kai zaka taba wannan 3 dot din ne. Bayan ka taba su sai ka yiwo kasa, bayan ka taba wannan 3 dot din nan sai ka zo ka again ka taba share. Bayan ka taba share sai ka zo ka taba inda aka sa print. Bayan ka taba print a nan gurin sai ka gani zaka dan taba wannan gurin, ka gan shi save as PDF. Bayan ka yi haka a nan gurin zai sa maka copy nan size da wannan. Bayan ka haka sai ka taba wannan alamar ta PDF sai ka taba nan. Bayan ka taba nan yana preparing, yana generating. Bayan ya gama zai nuna maka nan gurin gashi nan yana da title. A nan gurin zaka iya set title din abin da kake so. Misali a nan gurin sai ka iya taba mai save a nan. Bayan ka yi haka ya riga ya yi save, zaka iya shiga cikin file ɗinka sai ka nemo shi, ya riga ya maka save. Abu na gaba da zamu nuna muku shine desktop view, desktop site. Bayan ka yi searching din abubuwa za ka ganshi yana maka still akan Android. Akwai wasu settings da ba za ka yi ka gansu ba sai ka sa desktop site kenan, yanayin computer. To dole muna so nuna muku yanda za ka yi wannan abun. Dole sai ka yi hakan za ka fahimci wasu abubuwan da za ka yi solving din problem ɗinka. Abinda za ka yi shine za ka taɓa search kamar haka. Idan ka yi searching kamar for example na yi searching wannan abu haka, already na yana desktop site. Idan na haka baya haka za ka taɓa wannan 3 dot din ne sai ka yiwo ƙasa nan gurin ga desktop site, ga nan alamar good a nan dan box haka, shine za ka taɓa sai ka tikin da shi. Misali haka ya dawo nan gurin daidai yana kan phone. In ina so mai da shi desktop site, abinda za ka yi shine za ka zo kan nan gurin box din nan sai ka taɓa. Bayan ya yi haka ya nuna maka desktop site yanayin kwamfuta kenan. Haka za ka yi wannan don ka magance wannan matsalar. Haka ake. Kada ku shiga confusing. Idan kuna so mu sake kawo muku wasu bidiyoyi ga akan irin wannan, sai ku yi mana subscribe sannan ku yi mana like sai ku yi share domin samun wasu bidiyoyi masu ƙayatarwa. Mun gode sai mu ji ku a bidiyon.